kuma wasu sukan yi wani abu wanda ni a fahimta ta kuskure ne, shine warewa 'ya'ya mata ɗakinsu daban a raba su da babasu. In dai ba talauci ko rashi ba, ya kamata a ce ita uwa ya zama ita ce take zuwa ɗakinka, amma ɗakinta ya zama 'ya'yanta suna kusa da ita mata. Ta dinga jin me suke tattauna, kuma su tattauna da ita, ta ji tunaninsu, ta ji me suke hangowa, me suke tunani. Dan daga nan ma za a fara tunanin aure, wani miji ma za a aura, ya ma za a gabatar da kai a waje, wace irin shiga za a dinga yi. Wani mitin a nan kuma yanzu daga cikin abin da ake na kuskure shine za ka ga yara 'yan mata in suka dawo daga makaranta, abin da kawai suke ta kokari shine su zauna su yi ayyukansu na makaranta, homework da kuma wasu assignment da aka basu, kawai physics, chemistry, biology, english masu kawai suke ta koya. So kaga ba za su wasu girki ba, balle ta gaya suke girki, ba za a tsaya a yi tsafta ba, ba za a tsaya a yi kwalliya ba, sai za a fita. So da haka ko da yaushe akan ba da surar mutum ba yadda yake ba. Duk sai ka ga rayuwa za a yi sai an yi drama, in zancen aka zo sai an yi kwalliya, an yi makeup, an yi kanya, an kaza, za a fita, wanda hakikaninta ba haka take ba. Haka shi ma namijin. To duk a wannan lokacin ne mutum zai fara shirye-shiryen rabuwa da yaran ma, musamman mace, ka kusa rabuwa da ita. To me ya kamata, za ka ga an samu wasiyoyi da 'ya'ya da maza suka yi wa 'ya'yansu, ko mata suka wa 'ya'yansu a lokacin da suka ga alamar suna shirin shiga cikin harkar soyayya. Tunda so a wannan, kamar da na gaya maka, shekarun wannan suna fassara komai ne da so da ki. A nan suke fara so, a nan ake fara son su. To a nan ya kamata mu saita su, kuma a nan ne za mu girba abin da muka shuka, haƙurin da muka yi a shekaru waɗannan 14 da suke baya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.